Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Talata 31 ga watan Oktoban shekara 2023. Idan ba ku manta ba, sakamakon kokar ragon da aka yi ma da yawa daga cikin jami'an tsaron mu, wasu kuma suka yi batan dabo. To har yanzu dai ba batu ba labari dangane da wannan al'amari marasa daɗin ji da gani da ya faru ga waɗannan jami'ai namu masu albarka, waɗanda da yawa daga cikinsu suka rasa rayuwarsu sakamakon yunƙurin ceto wannan ƙasa tamu ta hanyar kare mutuncinta da iyaucinta, ta hanyar kare al'ummar wannan ƙasa da kuma dukiyoyinsu. To amma menene ake gani shine har yanzu waɗannan mutane da suke kiran kansu jagorori ba su da kuzari ko zaramtaka su hito su gaya ma mutane gaskiyar abin da ya faru sakamakon wannan al'amari na yankin takanamman. Nawa ne takamaimai daga cikin jami'an tsaronmu suka rasa rayuwarsu? Shin ina labarin waɗanda ake cewa sun yi ɓatan dabo? Ina labarin makamanmu da motocinmu da aka yi awon gaba da su sakamakon wannan karan aiki? Har ila yau dangane da al'amarin tsaro wanda kenan yana ci gaba da taɓarɓarewa, yana sa mu zulumi da baƙin ciki da juyayi saboda 'yan uwanmu da ke cikin garuruwa daban-daban hannuwansu bisa gaba, suna cikin garari, suna cikin zaman zulumi, da yawa ba su ɗebe amfanin gonarsu ba. Amma menene ake gani yana faruwa shine wani sabon tashin hankali da ya samu mazamna karkara na kore su daga cikin garuruwansu da miyagun ɗiya suke nan suna yi ta hanyar tirsasa su su hana musu kaiwa ga gonakinsu, ballantana ma su samu damar su ɗebe amfanin gonar. Irin yadda ake tirsasa al'umma mazamna garuruwan da ke kewaye da yankin Bankilare, barazanar da ake musu ita ce su huce daga cikin garuruwansu ta hanyar ba su ƙin damar su girba amfanin gonarsu. Wannan al'amari yana nan yana ta yaduwa a sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa tamu. Wajejen yankin Filinge da garuruwan da ke kewaye da ita, abin sai ƙararin caɓewa yake ta yi. An kwashe busashe can wajen masu har an bar yayin amsar zakka, amshewa ne ake yi gaba ɗaya baki ɗaya ɗungurungum. Ya kai wajen Tebaram, ya tahi ya shiga wajejen yankin takanamman da kewaye. Abin ya ƙara ƙamari inda ya shiga cikin ƙaramar hukumar Ahalla, musamman ma su Tudun Bindiga, su Amalil da dai sauransu. An zo an amshi kuɗin zakka ga waɗannan mutane. Ana ganin wannan baƙon al'amari ne wanda ba su saba ganin shi ba. Da suna jin abin yana kwaruwa wajejen Anekar. To yanzu abin ya gangaro ya kawo gare su. Tsananin babu tsaro, har randewu ko wa'adi ko ultimatum su waɗannan miyagun ɗiya suke badawa, sun tahi su dawo su zo a amshi zakka. Har suna da lokaci da za a ƙilga busashe ga hannun makiyayi a san nawa ne, shanu nawa ne, ƙananan busashe nawa ne, kuma nawa ne, kowa ga adadin abin da za ya badawa. Alhali kowa ya ga abin da ke faruwa yau sama da wata uku. Cani yana cikin ɗaki ba ya da labari ko muskal zaratin dangane da abin da ke faruwa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ballantana ma a yi magana ya je ya jajanta ma mutane. Shin wani hargaba ne, tsoro ne ke sa tahiyar su ba ta wuce daga wanda ya tsaya cikin fale kamar amarya ƙumshe, sai wanda tahiyar shi ba ta wuce ramfuwan eskadiri, sai wanda kuma in ka ga ya tahi to sai in hilin jirgi ya zo za ya tahiya Lume ko Wagadugu ko kuma Bamako. Shin a iya cewa halin da Nijar ta shiga, su kansu waɗannan da suke cewa sun zo su kawo kwanciyar hankali da tsaro ba su iya ba kansu cikakken tsaro, ko kuma kaka abin yake? Nijar ƙasa ce yanzu ko kuma ta zama wata dukiyar gado waɗanda su waɗannan sojoji guda 15 suke ganin cewa kamar mallakinsu ce. A wani labari na daban a iya cewa murna tana son ta koma ciki,
inda aka ga wata sanarwa daga gwamnatin ƙasar Amerika wanda ta ce ta dakatar da ƙasashe guda 4 a cikin wannan nahiya tamu ta Afirka, cewa da ƙasar Gabon, ƙasar Niger, Uganda da kuma Santar Afirka daga cikin wannan hukuma tata wadda ta tanadi bayar da dama da sassauci ga waɗannan ƙasashe na su ba mutanen su damar su shiga Amerika ta hanyar aiwatar da hulɗa ta kasuwanci da ake ce ma aguwa. Shin menene Amerika suke nufi? Ta ce ma ta dakatar da jamhuriyar Niger daga cikin harkokinta irin na kasuwancin aguwa. Wai menene ke faruwa Iskadiri? An zo an isko babu sonorization. Kenan tunda babu sonorization, mawuyacin abu ne a ce akwai batun shinkafa. Nan ma za mu ƙoƙari mu duba mu gani menene gaskiyar abin da kenan yana faruwa Iskadiri. Shin a iya cewa turnuku ne kwaɗan iblisai ya yi ƙamari tsakanin ɓangarori biyu na ƙungiyoyin kwarkula da suke ganin cewa yanzu su ne 'yan gaban goshin wannan hukuma ta CNSP, ko kuma kaka abin yake? Kuma ma mun gani alamun cewa Iskadirin nan kamar an yi tashin kwara. Ɓangarori sun karkasu daban-daban a tsakanin ƙungiyoyin kwarkula, yayin da ma har muka ga wasu suna yawo da wani kundi da sunan cewa a'a suna ganawa da wane da wane da wane da wane domin suna da wata dabara ko suna da wani mataki wanda idan aka yi aiki da shi za a rage raɗaɗin takunkumi, ko kuma za a yi magana da sai da yawo kaka za a yi a gudanar da gwamnatin riƙon ƙwarya da sauransu. To amma abin da ke bada mamaki, duka waɗannan maganganu da ake ta yi, wanda shi ne ya fi kowa cancantar a ji ta bakin shi ko kuma a tattauna da shi, ko zancen shi ma babu ma cikin kundinsu a game da wannan al'amari da ake ciki, ba tare da an ambato zancen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shin anya mutanen da ake zuwa ana gani ana kuskusuniya tare da su sun iya taka wata rawar a zo a gani domin magance wannan lamari? A nan ma lokaci shi za ya ba mu amsa. Wannan ita ce sakayya, shi ne sakamako, shi ne kawo kwanciyar hankali, shi ne kawo zaman lahiya, shi ne yaƙi da handama da babakere da cani ya bugi ƙirshin cewa ya zo ya yi a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Abubuwa na ban mamaki ba sa ƙarewa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Sanarwar da muka ji ana yi cewa gobe Laraba za a buɗa wani aiki na ƙaddamar da wani ɓangare na aikin bututun fitar da mai daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin. To amma abin da ke ba da dariya da ban mamaki, aikin da ya kamata a ce an yi shi ƙarƙashin jagorancin wanda ya kira kan shi shine jagoran wannan ƙasa, to amma baya da kuzari ko zarum takarda za ya hitawa ya je wurin da aka ce za a gudanar da wannan aiki, duk da cewa an kasa a yi shi a ƙasar Benin inda ya kamata a yi shi, kasancewar Benin ta ce a kai kasuwa, ba za ta yarda ba yau, ba za ta yarda gobe ba, matsawar ba maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum aka yi ba, to ita maganar ɗanyen mai ma a kai kasuwa abin ma ba ya bi ta ƙasarta, ballantana ma har ai tunanin a saida shi. Sai muka ji an ce Lamin Zan ne za a je ya jagoranci wannan aiki, wai can Kulele yankin Agadam. Akwai ayar tambaya game da wannan lamari. Shin wai anya da gaske ne cewar da Cani ya yi shi ne jagoran wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ko kuma dai amshi rike min ne? A ce aiki irin wanga mai muhimmanci na ƙaddamar da wani ɓangare na aikin bututun fitar da ɗanyen mai, abin tarihi da shi ne na farko za a aiwatarwa a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, amma a ce Cani baya da kuzari ko zarum takarda za a yi tahiya ya jagoranci wannan aiki, abin akwai ban mamaki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.